Babbar magana, asirin Barau Jibrin Maliya ya ci gaba da tonuwa a masana'antar TikTok. To a halin yanzu fa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un tun bayan da aka gano cewar fa Barau Jibrin Maliya shi yake ɗaurewa 'yan ta'adda gindi suke abin da suka ga dama a masana'antar TikTok. To a halin yanzu fa wa'annan fayafayen bidiyoyi da muke ta hangowa na mutane daban-daban inda suke fitowa suke tofa albarkacin bakin su bisa yanayin yadda aka gafa alamun Barau Jibrin Maliya shi yake ɗaurewa 'yan ta'adda gindi suke abubuwan da suka ga dama, inda muka hango nan fitaccen dan masana'antar TikTok na wato Umar Bana. A halin yanzu shi ma fa ya fito inda ya tabbatar da hakan Barau Jibrin Maliya yana da sa hannu akan abubuwan da ake fama da shi na rashin tsaro. Masu sauraron mu ga fayafayen bidiyon ko kuma dai in ce faifan bidiyon sai ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Kar ku manta kuna tare da wannan tasha tamu mai albarka ta labarun TikTok. Ku ci gaba da bibiyar mu, za mu dinga kawo muku zafafan labarai da zafi-zafin su. Mun gode. Ku daure ku danna min subscribe. Ga faifan bidiyon a sha kallo lafiya. Sanata Barau, ashe kai ne kake ɗaukan nauyin 'yan ta'adda, ake ta'addanci, ashe kai mutumin banza ne Barau. Barau muna ma kallon mutumin kirki, muna tunanin kai sanata ne, ashe kai azzalimi ne. Irin kalaman da Dauda Kahutu Rarara, dabba, jaki, daƙiƙi, kawali yasa karnuka 'yan daudu da karuwai suka fito suna faɗa akan mai girma sanata Barau, sanatan da yana ɗaya daga cikin sanatocin da suke yi wa al'umma abin da ya kamata. A tarihin Kano ba a taɓa yin sanatan da al'umma talakawa suka aminta suka lamunta da shi irin Barau ba. Yau wai Rarara ne yake fitowa ya faɗa wa Barau, ya sa a riƙa yi wa Barau cin mutunci. Rarara, akwai sanata a Bauchi, sanata Shehu Buba, shi ma haka kasa ake cin mutuncinsa. Da muka tsanaita bincike, ashe sanata Shehu Buba lokacin da aka yi kidnapping na mahaifiyarka babarka, ashe sanata Shehu Buba shine ya ba da kuɗi ya ɗau nauyin duk abin da za a yi aka dawo da mahaifiyarka. Yau shine kake sawa ake cin zarafinsa, ake zaginsa. Hasali ma da ya tashi ya ce zai nemi gwamna, kai ne ka yi waƙa ka ci mutuncinsa ka zazzage shi. Yau kuma yanzu kuma abin ya koma kan Barau. To ina mai tabbatar muku da cewa 'yan jihar Kano, idan ku za ku lamunta a cikin jihar Kano a zo a tara 'yan daudu da karuwai wanda ma ba ma 'yan Kano ba ne, duk mun kalli fuskokinsu wannan 'yan daudun da karuwan, kaf cikinsu ba 'yan Kano, 'yan waje ne, su zo cikin Kano su samu location su yi bidiyo suna cin zarafin sanatanku. A lalle Kano, lalle kura ta yi lafiya. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Na kai shekara 16 ko 15 a Kano. Ban taba tunanin jihar Kano za ta yi sanyin da har wasu 'yan daudu da karuwai za su shigo jihar Kano su ci mutuncin Barau a zuba ido ana kallo ba. Jama'a, ga bidiyo nan, da Allah mu kalli wannan bidiyon kaɗan dala. Ga bidiyon nan mu kalli bidiyon. Yanzu Dauda Rarara ko allura Barau yake coka masa, anya zai iya sa ba a zagi Barau? In dai ko Dauda Rarara mutumin kirki ne, Dauda Rarara ne zai sa a zagi Barau? Dauda Rarara, barin baka tarihi, Dauda Rarara sanda aka yi G7 baka tare da Barau. Allah ya kawo Barau ya ci zabe. Barau yana zama deputy senate president, kai ka fara zuwa ka masa waka saboda shi baya kyamar kowa, duk wanda ya zo jikinsa masoyinsa ne. Baka san shi, yayi nasara ya ci zabe, baka da ƙuri'arsa, ba za ka iya zaɓarsa ba, amma Allah ya bashi kujera ya ci zabe, amma yana zama deputy senate president kai ka fara zuwa ka masa waka. Amma duk da haka bai ki ka ba, ya ja ka. Aka zo issue din matsalar da aka samu da Tigwarzo, ka zo kai faɗin maganganu akan Barau saboda shi bai ma san rigima, amma duk da haka mutumin nan ka je ka sake mai waka, bai ki ka bai sake janka jikinsa. DSP Sanata Barau Jibrin Maliya, sanda za a yi ɗaurin aurenka duk Najeriya kowa gudu yayi, sai wannan tsohon gwamnan Katsina shi kadai ne je, sai Barau da ya ɗebi sanatoci suka je har Maiduguri ɗaurin auren matarka Aisha Umaira. Da za a maka naɗin sarauta
naɗin sarauta a Katsina a Daura, kaf Najeriya duk wanda kake ji da su da gwamnonin da wasu ɗan majalisu da waye, kaf ba wanda ya je. Barau abubuwa ne da shi ya yanke su, ya ɗauki shatan jirgi da mutanensa suka tafi har Daura sai da ya je shaida naɗin sarautar ka. Akwai abin da ya fi wannan mutuntawa? Duk abin da ya kama ka na rayuwa mutumin nan zai ɗauki kafa sai ya je. In abu ya kama na alkhairi ya yi maka, ba ka da ƙuri'arsa, ba za ka iya zaɓarsa ba, soyayya ce kawai, amma za ka zo ka sa yara suna zagin sa saboda ba ka da mutunci, kai ba ka da kirki, ba wanda yake kake gani da daraja. Wato mutumin da ya maka wannan halaccin a rayuwa shine zaka saka mar da wannan sakamako, ka saka yan daudu da karuwai su rika cin mutuncinsa suna zagin sa, irin exactly abin da kai wa marigayi tsohon shugaban kasar Najeriya Muhammadu Buhari kenan. Buhari ya mai da kai mutum, Buhari ya nuna maka hanyar cin abinci, Buhari ya kaunace ka dalilin dan arewa ne kai, dan Katsina ne dan uwansa. Buhari ya kama hannunka ya hada ka da duk wani babba a Najeriya. Amma abin mamaki Buhari yana gama tenuwarsa ka fito ka ce ai Buhari shi ya lalata kasar nan, Buhari azzalimi ne, Buhari kaza kaza kaza. Yau kuma ka koma kan sanata Barau. To bari mu gaya ma, billahi allazi la ilaha illa huwa, asirinka yana hannunmu. Ka ci sa'a, jiya nayi bidiyo ban yi posting ba, wani babba a masana'antar mu, babba ne a masana'antar Kannywood, muka yi magana da shi ya ce min na bar maganan nan. Na ce wallahi ranka ya dade, fitsata ne aka yi, ni na daina magana a kanka, kawai gani ne jaki ne kai, dabba ne. Ya ce a bar maganan nan, duka muna jam'iyya ɗaya. To amma yanzu tun da jakantan har ta kai ga zaka sa wasu karnuka su riƙa yi wa Barau haushi, wallahi Barau ya fi ƙarfinka. Ba ni da alaƙa da Barau, ban taɓa ganin Barau ido da ido ba, amma yadda nake cin abubuwan da yake wa 'yan Kano, billahi lazi la ilaha illa huwa, kaf zuri'anku babu irin Barau. Kuma bari mu faɗa ma, na rantse da Allah, kaga kwanaki haka aka je aka ƙona gidanka a Kano, ka yi wa 'yan Kano rashin mutunci. To yanzu ma ina mai tabbatar ma, idan baka yi da gaske ba, wallahi tallahi 'yan Kano za su je su ƙona gidanka da ofis ɗinka da duk wani abu naka. Ka je Katsina, ka je Danja, ka je ka hutu, ka je kai wannan rashin kunyar da kake yi. Kuma alhamdulillah yanzu kowa ya gane cewa kai kake rugurguza jam'iyyar APC. Kuma ina mai tabbatar ma da cewa akwai sirrikanka da zan fito na faɗe shi kwanan nan. Wannan ita ce gaskiyar magana. In dai zaka ci gaba da sa karnuka su fito su ci zarafin babban mutum mai daraja, dibiti shine fa a Senate fa mutum ɗaya ne yake gaba da shi. A Senate, a sama, yana cikin manya-manyan jigajigen ƙasar nan. Ka fito ka sa ake cewa wai shi ɗan ta'adda ne, kuma ɗan Kano ne, indijin ɗin Kano ne, jinin Kano ne, kai kuma ɗan Katsina ne, amma ka zo Kano ka ci mutuncin Barau, ƙarya ce, wallahi ƙarya ce. Kuma bari ka gani, mu ɗaura dan Allah, bari mu nuna da mu da kuma kai da karnukan naka, da mu da kusuwa suka fi ƙarfin social media. Kuma ina so ka rika shiga comment section ɗinka da na karnukanka, gaba ɗaya followers ɗinsu ba nawa ne, ka rika shiga comment ɗinsu kana jin irin ashar da zagi da ake maka, banza da kiki. Barkan mu da dawowa masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarin. Amma kafin mun tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga da yadda a halin yanzu gaskiya ta ci gaba da tunuwa, ko kuma dai asirin da Barau Jibrin Maliya ya ci gaba da tunuwa a masana'antar TikTok, inda a halin yanzu Umar Bana ya fito inda ya tabbatar da hakan. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah, kafin nan ku daure ku danna min subscribe